A kashi na uku mun tsaya inda take yabon Mahmud tana rera mai waka. Yanzu kuma za mu tashi daga nan kashi na hudu. Ya za a yi har ta samu Mahmud? Mahmud shi ma lokacin da ya je gida haka tunanin yake gida mun suke. To ba. Washe gari da sassafe sai suka jiyo sallama a gidansa Aisha. Antinta ta ce Aisha ta amsa da kyar saboda a lokacin akwai bacci a fuskar ta ce je ki duba wane ne yake sallama. Tana zuwa sai ta ga an kula kofar gida. Wani ankul shine wanda suka bawa kwangilar haɗa takardun Aisha kuma sun kammala. Ya ce takardunki ne na shigowa ya sallama suka gaisa da ita ya ce takardunki ne suka kammala. Sai na ce bari in maza in kawo miki saboda dan na ji an ce kina gaggawa ki koma ki dora karatunki daga inda kike so. Aisha ta yi jim. Lokacin da ta zo garin ta zo da farin cikin takardun nan idan suka samu burin da su. Amma sai dai tana cewa takardun nan fa a yanzu ba su ne masu muhimmanci a wurin ta. Mahmud da take ganin kamar za ta tafi ta bashi to shine wanda ya fi muhimmanci a rayuwarta saboda ta kamu da sansanin tsanani kuma soyayya da take buri a rayuwarta kuma irin samarin da take so masu hankali masu nutsuwa masu ya kamata ga ta same su amma fa a garin da ba nata ba kuma abanta ya cire mata magana a wuri saboda ba shine a gabansa ba burinsa ta yi karatu ya tsaya mata duk abin da take so yana yi mata in har ta kawo masa shi akan matsalar karatu hasali ma har babban waya ya saya mata saboda ta rinka kulawa da karatunta tana dubawa ba tare da ta je ta yi bincike a wani wajen da har za ta haɗu da akwai matsala babba ba karamar matsala tabbas tana ta tunanin yadda za ta bar Mahmud kuma ta sani a zuciyarsa shi ma ya kamu da santa matuƙa kuma sun yi alkawari cewa sun rike juna za su rike amana amma kuma Mahmud shi ma yana can alhinin da yake yi kenan wanda ke damunsa ta shigo gida sai ta kawo antinta wannan takardun makaranta da suka kammalu sai ta nuna mata tana nuna mata shigar ɗakin Aisha ke da wuya antinta ta kirawo mamanta ta ce to ba takardu sun kammala buɗe mamanta bakin mamanta sai ta ce to maza yanzu nan in Allah ya kai mu gobe ta shirya kayanta a yanzu gobe da sassafe ta biyo mota ta tafi gida ta shiga ɗaki ta samu Aisha ta yi tabuni Aisha shin lafiya me yake daminki Aisha ta ce lafiya kalau ba komai kawai tana tunanin yadda za ta rubuta antinta da ya ci haba Aisha ga abin da ake farin ciki ya samu ai in kin yi hakuri ma kwana kaɗan zan zo ai dan mu gaisa ta ce to a haka dai ta faɗa tana alhinin tunanin rabuwa da antinta amma a zuciyarta tana tunanin rabuwa da Mahmud ne domin ta kamu da soyayyarsa matuƙa wacce ba za ta iya cirewa ba haka dai ta daure ta yi shiru sannan kuma ta ce to mama ce dai ta ce gaya miki a yanzu nan mu hana da kanki duk wani abu da kika san kina da shi wanda zaki tafi da shi ki hada shi saboda gobe da sassafe zaki tafi ta razana ta tashi to ba an ji da wurwura kuma haka ta ce ai ba laifi na bane mama ce ta ce haka bacin kuma kin san karatu kika kasance ka ta ce a ni gaskiya a ƙara mu kwana ɗaya ta ce sam ba za ta ke tare magana haka dole zaki hakura ki hada gangi yanzu kuma kina jin ganda ne ni zan hada miki sai ni dai gaskiya ba zan yi haka kana ba haka antinta ta tashi ba tare da Aisha ta sani ba ta hada mata kayan ta sab a cikin jaka a ranar bacin rana ta dan fara darawa sai ta kirawo Mahmud a waya ta ce Mahmud assalamu alaikum amu alaihi salamu Aisha sarauniyar mata kamar kin san ke nake tunani a zuciyata bacin kin sani cewa na kamu da jimriyarki amma kuma shine kika ki kira na da wuri ni kuma ina tsoron kiran ki saboda kana daga in ja miki matsala a cikin ta ce haka ne amma Mahmud akwai matsala ya ce wani irin matsala Allah raba mu da matsala ko da mece ce zan iya jure ta amma fa banda ta rabuwa da ke idan har ta rabuwa da ke ce to gaskiya nake tunanin wara a tun da wani ma asare kenan idan ba haka ba da kaina na tabbata zuciyata za ta rika ci za ta rika ci har zuwa inda za a rasa ni gaba ta ci haba Mahmud wannan wace irin magana ce kai din kana jin a ran ka zan iya rabuwa da kai ni dai kawai ina so ma to wannan ba haduwar shago ba ce haduwa ce wacce za mu yi da kai ta musamman ina so za mu tattauna ni da kai ta ce okay to shikenan a bayan gidanku na gaba jama'a sannan kuma akwai wani layi wanda baya bulle ba tunda ba sanin ki aka yi wacce ba za a san ki yan ina bace to mu hada wajen tunda ni ma kin ga ba shiga nake ba sosai ba a san na alayin sosai ba sai mu zauna ba wanda zai san daga wanda gida kika ta ce okay shikenan za mu yi waya lokacin bayan la'asar bacin Mahmud ya yi sallar asar ya fito daga sallah
sai ya tafi gida ya je wanka ya kinsa ya saka kayansa masu kyau, sannan kuma ya saka ɗauko takalminsa ya sa ya fesa turare a jikinsa yana kan shi tamkar sabon ango. Ya taho inda take sannan ya kira wata ya ce shi dai ya kusa karasowa saboda haka kar ya zo ta yi masa African ta. Buɗe bakin Aisha ta ce ai ita tun da al'asar ma tana wajen tana jiransa, kawai kiransa ne bata yi ba saboda kar ta katse masa hanzarinsa. Ta ce oke gaskiya ne ke ta musamman ce, dole ne in zo same ki. Yana zuwa ya ganta ta ci ado ta ci kwalliya tamkar wata sarauniya wacce aka kawata da kayan alaci. Ba ta kallon sa ya lallabo ta bayan ta ya lallabo ta bayan ta ce ta razana tamkar wanda aka saka mata wuka a jikinta. Ya ce wannan ne da razana ne matsoraciya. Ya ce ba tsoro ba ne, kawai na ji ne gaba ɗaya ka zo mun yadda ka san ban yi tunani ba. Ya ce shi kenan ba wannan ba. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke ma'abociyar farin ciki. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke sarauniya wacce ba ta sani bakin ciki. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke zinariya wacce kika zama ɗaya tilo a cikin fadar zuciyata. Amincin Allah ya tabbata a gare ki martabata, mukamina, kai har ma da sarautata. Ina son ki sosai fiye da yadda nake tunani. Ba mu ci sati da haduwa ba, amma kuma ci nake tamkar mini shekara 100 tare da ke. Ina fatan soyayyar mu ta wuce shekara 100, domin cewa burina idan zan mutu in mutu tare da ke saboda tsantsar san da nake miki. Ki sani cewa ni fa a yanzu gaskiya zan iya rubuwa da komai don in same ki ke daya, saboda san da nake miki ya wuce tunani. Ba wai ina faɗa hakan ne daga bakina ba, daga zuciyata kalaman bakina suke fitowa. Ki sani ina son ki, ina son ki, ina son ki. Yana cikin faɗa kai ta katse mai hanzari. Tsaya Mahmud, ka tsaya ka ji abin da ke tafi da ni. Gaskiya ne Mahmud, ina son ka sosai kuma na kamu da son ka fiye da yadda nake tunani. Amma kuma fa takarduna sun kammala. Idan Allah ya kai mu gobe, antina ta ce zan koma. Labarin so. Labarin soyayya.